aure sannan kuma yau a sace min mata a wani dalili. Wannan dai hasada ce. Malam ba ka saba da kai nake ba. Da sa hannun mai gari a cikin batan zai. Kamar ni a garin nan, ai wayata ciki a garin nan ina nan. Kana nufin salon mulkin da muke a garin nan mun gaza kenan. Babban magana, me hujjarka? Akwai wata gagarumar matsala da take nema ta faro ne. Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa nesa ta zo kusa jira ya ƙare. Ishara. Wannan musifa da mai kama haka. Duk wani bawa yana tare da jarabawa. Ba abin da fara ta zartar ta riga ta zartar. Za ka zo ishara. Ishara daman a kai na aka fara ganin ishara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Kuma ranar wanka ba a goyon cibi. Abinda ka shuka shi za ka girba. Ishara. Wato sai ba za ki yi kan kiyaman nan ba ki haka cikin sauran ƙawanki suna yi? A cikin sharuɗan akwai shige da fice. Zan iya malam in shiga cikin gidana in fito in yi. Za ki ba da kai. Duniya. Ba da kai. Kawai. Izo 99 ne aka. Ka rage min daya. Ishara shiri ne da ya samu ingantaccen labari. Tsabtatacce game da fitaccen jarumai ya samu ingancin aiki ƙarƙashin kamfanin ATO Multimedia. Ishara. Allah ya taimake ka ni fa gaba ɗaya kaina ya kulle. Na ma rasa me ya kamata a yi. Baka san baya shigo gona ta ba? Umma. Me yake faruwa Umma? Komai ba. Umma. Ishara. Yanzu ina malam din yake. Malam yana can hannun 'yan sanda. Umarni ne daga mai gari. Ya ce a rike shi har sai ɗansa ya kawo kan. Hukunci. Ishara. Mashirin shirin Umma Zango Zinari Daɗin Kowa ɗaukar nauyi Abba A. Ali producer mataimakin mai bada umarni Muawiya M. Sharif. Yawwa ina yake da ka saka? Wallahi ba ni na sace ta ba. Kai ta ka tsantsan da wannan mutum. Ni kawai ma ni ku saka min mijina ko kuma wallahi ta hankalin wannan station din sai ku bai ka mata wuta. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bada umarni Ismail ATO Bashir Daɗin Kowa. Ishara sai ku yi mana subscribing ku danna alamar ƙararrawa a tashar mu mai suna ATO Multimedia TV. Wannan shiri mai dogon zango zai fito nan ba da daɗewa ba. Kar ku bari a baku labari. Wanda diye wallahi sai na kashe shi kowaye shi. Ishara.